Ya guys, na me dawa ne kan. Kai ba mu gan shi ba fa, shi muke jira. Amma fa na ji kiɗa yana tashi ta can. Ina ga fa shi yake zuwa. Shine. Melasi, shine. 5 naira nake ba ma baby na amma yanzu ta girma sai 50k da 10 naira komai is okay. In ana soyayya ba a break up, yan matan mu babu ruwan su da make up. In aka yi part 1 za a yi part 2, da iyayen mu muke kallon katu. Babu roba sai gin tender, babu lakasera sai champagne. Ana tunan lokacin da nake kolo, banda wani aboki in banda allo. Nakan tara kwalabe a ban balambalo. My favorite game shine kwallo. Nakan ce abinci so 7 a rana, kuma yan mata ni duk ba sa gabana. Sabon kazanta ma duk tabo jikina, Tanimu mai kata ciki sunana. Mun yi kwallon leda mun yi kwallon kwariya saboda fitsarin kwance na sha napkin Tom and Jerry su ne manyan abokai na ina bin Jamilu in muna waran ware ina da rowa ina kwaɗayi ga sauran mata mun yi shabulala Najeriya sai Baba Buhari, zaman talauci kullum cikin kari. Gani luti mai shegen turi, to aluwan zau shine ya mun kaciya. Na yi fitsarin kwanta kaman yaya, na cika bangare kullum cikin yawo. To baban mu fa ya fi dan gwada kuɗi, mata ce ina da yawan kuɗi. Da sile nake zuwa sayan balambalo, a kwace a ce na karfin annada ne. Ina kama da kanin kakan kawuna, kakan kawuna saurayi ne. Mun yi wasan mama da baba da mata, na sha yatsa kuma na ci ta sonona. Da yayin mu muke zuwa wankan rafi, kar da ka gano baki ni fari ne. Ƙarya kake ka zo gida ka same ni, zan yi kwanaki 5 babu wanka. All my friends scared of me cause I'm the boss. Ba a rasa hanci na da tarin majina. Ban bisin gidan biki saboda cincin, da cokali nake yawo saboda rangya. In na fara ciwo kamar mai aljanu, gashi ban jin makin wajen maganganu. Ana tukana na ina cinta sono. Muna gara taya muna kada kodi. Old school gashi mun bar old school. Ina ce na kalle zan ci bidin. Ni dan iska ne amma yanzu na shiryu. Na fi gane cin dumame da sanyin shi. Na fi karfin shan fina sai bulumboti. Banda gemu kuka ganni kaman shagiri. Allah mana ba fa Wai sai ya gama bitin nan sai ya gama wannan magana sannan za shi ada din nan. Dan Allah ku dawo. Sai bitin na ya kare in ya karfa ka